gaya wa wannan dan gidan Fir'auna, kula mabukarti, iliminsa da ya ce gadara da shi bai yi amfani ba, bai yi komai ba, mu muna ganinsa tun da muka fara bibiye shi a social media har yanzu bai faɗi magana ɗaya da ya zama gaskiya, har yanzu bai faɗi magana ɗaya wanda ya zamo na mai hankali, kullum kwanaci yana karyata ka. Wannan da kace gani, Ali Swaga, wallahi ya fi kaso 100. Ali Swaga yana da hangen nesa, yana da sanin ya kamata. To kai da ka gaya wa duniya cewa dole ko muna so ko ba ma so mu yarda Isra'ila ta fi karfin Iran. Yanzu in ba don saboda tsaro ba, da zan aza maka tunda ko da dai ka gani yanda mutanen Isra'ila suke barin Isra'ila mutum dubun dubata. Ka duba, ka san irin wannan makamin, ka san sunan shi? Ga makami nan Iran ta harbo, mai suna Kaibar. Wallahi ya karbare shi. Kai kana can kana, iliminka bai yi amfani ba. Wallahi, da irin ka gara jahili dubu.